ana bara da sunan Allah ni ba za na saba ba shine yayi kasa da sama'u bakwai bai san ya dirka ba yayi musu kwalliya tunda har yau basu canza launi ba kada da raga wata ga taurari basu canza tsari ba lillahi wahidul qahhar ban hikima na kare kasa ta Najeriya mu addinin Allah ya gyara السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مي تارا دا بحس تيبي بركة دا ونن لوكا چي اوانن بيديو زامو جي يند دا دكتر عمر سانفاقي يكي يبن متانن سعودية يكي يبن غرن سعودية واند وحابيا واني اغرن مبيا تاريكا اما غابا بم مالمون سوينا يبن متانن غرن واتو سعودية yana cewa lallai da kazo zaka gane garin annabi ne saboda komai a tsare yake an raba maza da mata an yi abu bisa tsari ta yanda wato ba a samu matsala ba sabawa shari'a ba a yin abu gaba gadi wannan kadai ya ise ya gwada wa mabiyan cewa a daina rudan su idan an dawo gida Najeriya sai a zo ai wasu maganganu a soki Saudiya ba wai ina cewa shi malam Umar Sani ne yake wannan ba a'a mafi yawan malaman su idan an je Saudiya za a hada hannu ai aiki tare abu mutanen Saudiya sallah ce eh lalle suna da tsari lalle abunda suke daidai ne har wani yana cewa wallahi da a hannun mu aka bar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a hannun Wahabiyawa ba Allah kadai ya san cirkan da za yi a gurin kaga wannan wato wannan shaida ne daga bakin ka iya cewa mahassara ko makiya saboda haka mabiya a daina rudan ku a daina zuwa ana raina muku hankali wallahi ba ku da kasan da tafi Saudiya a daina sa muku kiyayyen kasan Saudiya kasan hayu da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma kasan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwance Makka da Madina kenan a daina sa muku kiyayyen su ku gane cewa ainihin addini ana yana can yanda addini yake tatacce yana can malaman kuma in sun je ba sa yin wannan bidiyo din su saboda sun tabbata abinda ake a can daidai ne shine ya dace da ainihin shari'a za mu saki bidiyon ku ji maganganun da ya fada kuma ba shi kadai ba malamai da yawa daga cikin yan dari ku wallahi su ma sun tabbata kasar Saudiya kasa ce da take kan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama hakikanin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma tafarkin da take kai tafarki ne da daidai wanda ya dace da shari'a da fatan Allah ya shirye mu Allah subhanahu wataala ya kara wa kasar Saudiya wato tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali hidima da suke wa addini Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi take farin ciki cewa a tsare ake tafiya da kaji kasan garin maiki ne alisu komai a tsare yake mata an ware musu nahiyar su gaba daya su kadai ne ba mai shiga ko aikace aikace da ba duk mata ne suke musu an ware musu ko an ware musu lokaci a kowace rana ta na lokacin rana da lokacin dare da ake buda musu je su gaida Annabi alaihi salam akwai lokaci sannan ko suka musu tsari ma har zuwa wato ƙara ƙara a ware mutanen Afirka mutanen Asia mutanen ina ne ana musu haka kuma sukan sa mata su kula da su wajen shigar da su domin su anan da yake harkar mata ce har da magoda kuma goda gadanta ake tun daga zamanin Annabi alaihi salam ba wanda ta isa ta nau'in goda da ba ta gidansu ba sai akai ta kara hukuma ta hukunta ta kana ji zaka dinga yana rausa goda to tun zamanin farko suka gaji wannan kowace koyawa yatta take da jikarta sai a shiga ma su goda suna nan da masu shigarwa kuma duk an koya musu harasa zaka da Balarabiya ce tana Hausa ta kiran mata ta shigar da su saboda ka ba ka da matsala an kaje kudin nahiyar zaje su za su tamba za a ga musu lokaci kaza ake budewa mata lokaci kaza ake budewa musu da safa lokaci kaza da daddare sannan su ba sa fuskantar Annabi su ta fuska su ta baya ta daidai gidana na Fatima da ta nan suke gaishe shi alayhi salam ta nan suke gaishe shi amma ba matsala saboda me saboda Annabi sai yanda yake gani ta gaba kai gani ta baya kuma sannan ganin sa ta bayan ba yanda mutane suke zato ba da mafi yawan mutane dauka suke kamar yanda idan ka
haka yake kallan nan haka shi ma yake kallan bayan shi ganin sa Salisu ba irin na sauran mutane bane idan yana so ya ga fuskar sa sai ya gani ba tare da mudubi ba alayhi salam yana so ya ga gadan bayan sa ko kafada sai yana iya gani lissawa wai wani abu da yake ba yake ko me yake so saboda na musamman Allah yi shine ajmalu insanin fil kauni kauni kab abinda Allah halitta shine ajmalin ko a aljanna ba mai kensa salam to naka dan sanje ta ba shi ba ba illa saboda nan ake zuwa to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah wadaran ka dan ko gobe ka san darajar ma'aiki ba Allah wadaran ka dan ko gobe ka san darajar ma'aiki ba da farko zan yi kira Allah salati gur rasulullah wa kere zan yi dan Allah ga sunna masu san Allah ba albashi suke zo ba kadai bi baka san darajar ma'ai dan uwa yau zan yi mulala ga maki Allahu zan tsala mai canza kama aduwullah ka tuba ko ka sha wahala dan sunna in ya damke ka wallahi ba za ka kwace ba komai tsananin rukuki da wuya komai laka da ruwa da kaya dan sunna na san za ku iya training dan ku kun koya sallah azumi kuke yi ko ba ko canza ku korawa ina kake mai gidan kogo shasha sha ya shige kogo sunna ta bi ka har kogon amma baka ba da hujja ba Allah ka ji kan malan Ja'far